فايز. حسن شي شاعر من الشاي قاعد يقري كما شيوان قتل يا زو يا من كايا حكا قاشني كايا. السلام عليكم مالان جالو. وعليكم السلام مالان جالو بركة لوني اسكالو يا عكي تكي مالان جالو يا كايا دقزوا كايا حرورو كايا قشاينا مالان جالو كايا ني هدو أبنى لا أتبع من شاي بها يدانك با إذا كسب موزو بلا ربي مالان جالو قمر الشاي كايا كايا رمز الله والله مالان جالو سلام عليكم انت أكل الشوغبان كسا مالان جالو أبو بكر ina ji ka magana ne kaji yawa dauda lawan da ran takarar gwamnatin jihar Zamfara maka shiga zuciya ta magana cin rai mata shugaba ne ka sai ma magana yawa eh ni ba wai dan takarkarun ne da naka karantawa ya gani kuma da ga duk wayan da PDP ta sa wallahi sun cancanta an ce dauda Allah ka wai ka dube da takardu bai da takardun primary bai da secondary tun daga ina kake daga makaranta wallahi a yau mallabta mai zahi sai ga shugaban bakalla wallahi sai burin mai jayin makaranta ka tebo ga magana ko shayi saurara ba da ka ci jaro ko ka sani wai dan shurba shayi ne shurba shayi ne shurba shurba da shurba shurba mana jalo to da kaje ka hurar da wanga wai wai da ta wanda addata kace wai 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 bai da takaddu ka ina tambaya ne ai tambaye ka ka taba ganin inda an kace ma jahili ya kai matakin da daga dauda lawan dare kai ni ma sai daga bani gano cewa wai boko gare ni ko na banza ne mallan jalo wanda a haihu hengo sau gaba da baya ne kudi ne tsatsowin su kudi ne kai wanda ba Najeriya ya tura la mun ga Allah abin da kuma ka fahimta kuwa ne ba magana akai daga dauda lawan dare bai takaddu dauda lawan dare ko ƙarya ce magana ma ba ƙarya ba wagga ma magana ɗin akwai abin da ke ƙarya renin wayo ne ɗan adawa ne ka wannan magana kai ya za a yi ai magana hankali ka ɗauka ya za a yi wanda a jahili a ce ya kai matakin irin da ya kai na ga matakin harkar tattalin arziki ga first bank duk wani banki da ka sani ƙasar ga da ƙasashen ƙetare suna mu'amala da shi kai ka taɓa ganin jahili ya kai nan wallahi bai yiwuwa to ya za a ce wai mutum bai da takardun bugi ne to karatun uwan mutum ta mai shi hala to lalle ne kai wani ya bada zan wada ma in kace ruwan nan magana makaranta mai da hankali ga karatu wallahi mallan jalo haka magana ka take to magana ji da zan wada ma ke wallahi mallan jalo haka magana take ka ga magana da Allah annan ke yayi dinin Najeriya to da shi ka shala ya hima Allah Allah wace wannan magana magana banza ce za a ga abin a ce bai gida bai da takardu ai magana banza ce magana banza ce wallahi har Allah tura da kan fara shayi shayi aha dan niwo ga bakin ciki wanda to dauda lawan da kai shi magana takardun dauda lawan da ƙarya kai dauda lawan da yayi primary yayi secondary yayi tertiary kuma yayi bi master kuma yayi PhD kware ba kuwa tattani kware ko eh akwai abin da yake professor watan na gaba na mutane ga magana cewa dauda alheri ni wallahi ka bata man rai alheri ne don Allah kai ka bata man rai wallahi don Allah kai hakuri akan dauda lawan akan dauda lawan ganin ka alheri ne ni yanzu sai an ji don Allah mallan jalo assalamu alaikum mallan banza mai bakari ni a zuciyar ka ba alkhairi babake da kai ya ai zalunci a tauya hakkin wasu dan kawai cikin wani buri wallahi rabbuna kallon ka zaka koka dan duk abin da kai